ki tahi sama in kokin san an bar ki kasa ki kira ni na zo na dauke ki. Manyan mata ku zo ku tsaya a cikin jirgin na ba gajiya, sannan a cikin sa babu giya sai dai matan da ke da aji. Mata in har kuna rawa jirgin feta shi baya tsayuwa ko nukiliya a kai harbuwa mu za mu tara kawai mu ce. Sani mata jirgin ku ne ba wanda ne za na bari su dane, in ko da kudin su zance su dane amma su sani hannun ku suke. Mata ku rawa da girgiza don fansu a ce ku fa kun gaza, duk da murna abun ku in na bayyana mata ku rike ni karkuya da ni. Mata ku taho ku yi rolin don ku kun zarce intention, sai dai a kira ku high tension, ni dai mata ina yanku. Manyan mata ku zo ku taba, 'yan yara ma ku zo ku taba, tsofaffi ma ku zo ku taba don mu arawar mabarowa. Gaskiya mata kuna cilin arawar da kuke ta lantarkin, wane yaro gurin cilin ko manyan mata sun dafe. Ya za a yi ba zan su mata ba, dan kanne na fa mata ne, yayye na ma fa mata ne, iyaye na fa mata ne. Ke yarinya taho a haka ni gurin ki na zo miyo harka ta kuɗi ba wasa ba, ni dai yarinya ban naira. Baby in kin shige tension ni kawai ki kira ni karki tsaya, ban so fa a ce kina tension ni kuma a ce ina gefe. DSA na bugu sauti duk mata sai kwahu layi, durawar kurawa ta kasaita domin ni ba na cin burki.